Barka da zuwa tasha Arewa Prince TV. Ni kam na yi ban kwana da kallon shirin kwana casa'in wanda aka fi sani da 90 days. Sakamakon cire jaruma kuma abar alfahari na wato safarau, in ji fadar wani matashi. Matashin ya kara da cewa wannan rashin adalci ne da tasha Arewa 24 ko kuma hukumar shirya fina-finan ta kwana casa'in ta dauka, kuma wannan matakin yayi tsauri matuka sakamakon cire ta daga wannan shiri na kwana casa'in. Matashin ya kara da cewa wannan ba wani abu bane da zai sa an cire ta daga cikin shirin kwana casa'in. Kasancewar ba ita kadai ta taba aikata irin wannan abun ba, kuma ba ita kadai ta taba aikata irin abubuwan ba, kuma a ce an cire ta daga cikin shirin kwana casa'in. Matashin ya ja kunne tare da gargadin tasha Arewa 24 ta gaggauta dawowa da safarau, domin idan ba a dawo da ita ba, domin kuwa idan ba a dawo da ita ba komai na iya faruwa. Ya kara da cewa wannan abin da ya faru tabbas ba halin jaruma safarau ba ne, kuma abin ya faru ne akan kuma wannan abin ya faru a bisa tsautsayi. Yana fatan cewa tasha Arewa 24 za ta yafe ma wannan jaruma safarau ta dawo da ita daga cikin shirinta. Sannan yana jajanta ma masoyan safarau irinsa kasancewar cire jarumansu daga cikin wannan shiri. Idan wannan ne zuwanka na farko a cikin wannan tasha ta Arewa Prince TV, to ka danna subscribe, kana ka danna like. Idan kuma ƙwarai da ma kana ciki, kai mana like sannan ka yi share. Mun gode da ta kasancewa ku cikin Arewa Prince TV.